Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin tashin nan tamu ta kimiyya a Hausa cikin wani darasi na Python 101. Wannan shine haduwa ta 14. A yau za mu ga yadda ake coding din Python din da muka gani a bidiyon baya. Muga misalin da muka bada, muga yadda za mu yi coding din su, muga yadda za su bayar. Wato na for loop kenan. So anan za ku ga na je zai rubuta kamar yanzu misali bayanin da muka gani na for. So for za ka sa variable nan wajen, wannan variable din tana iya zama kowane irin suna na yi a b c d ne saki ya kasa in. So nan wajen in muka ce muna isa range ka sami bracket function ne, sai ka sami value kamar 5 a ciki, kowace value. Wato nan mun ce for loop ne, ga variable din nan, ga in range daga wato daga inda zai fara. Musan idan muka sa value daya musan upper limit lower limit ne, upper limit ce 5 in can kuma always -1 zai mana jerin nambobi ga 0 tunda ba mu sa inda za a fara ba. Zai fara daga 0 suna hawa da ɗaya har ya je ta 4. So kowace hawa daya hawa da zai yi in ga mana printing ɗinta shi ma print function ne kamar yadda muka gani a baya. So ciki zan sa in gama printing in variable a da nasa. So zan sa a a ciki cikin wannan gashi nan nasa a cikin print function ɗin. So kuma a variable ce wanda kowane hawa da wannan range din zai inga yi, zai inga zagaye na farko na biyu har zuwa haka. So wannan danna run nan wajen zai fito mana da sakamako na akan screen, wanda zan ga jerin nambobi ta fara daga 0 har zuwa 4 saboda mun san dalilin da yasa ba a sa 5 ba. So gashi nan zai fito mana sakamako na anan kasan output ina, kun gashi nan wajen ya fito 0 1 2 3 4. So kun ga wannan for loop kenan. So na farko number 0 amma print enter 1 amma print enter, kowane zagaye yana ɗaukan number kuma cikin zagayen yana aikin da ke cikin body in shi for loop din, kuma body in shi kawai yanzu print ne. Yanzu idan na sa value kamar yanzu nan na sa 1 wato ko kuma in sa 3 sai in sa kuma yanzu na bar upper limit kenan. Na bar upper limit zai fara daga lower limit zai fara daga 3 ya kare akan 4 saboda kun san upper limit always -1. To yanzu bari mu gani zai fara daga 3 zuwa 4, kamata in ga 3 da 4 kaɗai nan in na run wannan program din saboda na canza range ina. Za mu ga canji cikin output din mu inda komai ya tafi daidai. So kuma kafin yawa gashi nan zai fito kun ga 3 and 4 gare mu. So idan na sa yanzu misali -3, so da zamu iya sa negative value ya je mana kamar yanzu misali 15 zai jiro mana ita daga -3 -2 -1 0 har zuwa 14. Kun san upper limit ce wannan always -1. In na run za mu ga har negative value yana including. So zai kawo mana sakamako gashi nan. Kun ga inda je sama za mu ga inda ya fara. Kun ga daga -3, so ita ce lower limit da na saka nan, daga -3 sai -2 yana hawa da ɗaya aga har ya je my upper limit -1 which is 14 ya tsaya. So kun ga wannan hawa yake da ɗaya yake hawa inda range ne ina ikarasa kuma mun za ku tuna can baya da muka range za mu isa increment wato in ga hawa da biyu ko kuma da nawa kake son shi. So yanzu maimakon in ga hawa daga ɗaya daga -3 in zai hausa biyu sai ya je -1, in zai hausa biyu sai ya je 1 sai ya je 3. Kun ga akwai nambobin da tsallake mana akalla namba ɗaya. So bari mu running sai mu ga canji daga cikin wannan jerin nambobin da muke da su. So da yanzu za ku lura na ƙara increment wato tazara tsakanin range ina.
na sa ta da biyu. Kun ga yanzu -3 ba -2 yanzu sai je -1. Kun ga ba 0 sai je 1 babu 2 sai yana hawa da biyu har ya je 13 in muka ce ya ƙara hawa da biyu zai je upper limit yana 15 kuma ba a yadda a sata ba, kuma ya sa 14 ba ta kai ba. To wannan shine yadda ake amfani da for loop ɗaya kaɗan daga ciki kuma ta sa range a cikin nan wajen kenan. In za ku tuna baya mun ce za mu iya sa list kamar variable in na ce b, ko kuma na sa b in na je sama sako da wannan sai in ce defining din ita b in list ce, haka ke sa list kun sa list ana sa square bracket ciki sai in sa kamar yanzu yaya, sai in sa comma, sai in sa mama amma cikin quotes su da string ce list ina, sai in sa another quote sai in sa kamar baba. So shi yanzu b variable ce wanda ke da list abu cikin list din kuma abu guda uku ne, akwai yaya, akwai mama, akwai baba. Sannan ita variable din nan ita na sa nan wajen maimakon in sa range kun ga b na sa nan. So in na sa b wato variable ce mai list wato zai fara daga yaya, mama, baba. So in yana yaya za a sa yaya a cikin a kuma a printing yaya, sai a ƙara incrementing a koma wajen mama a sa cikin a printing ita haka baba. So wannan mai kuma gajerin nambobi yanzu zamu iya gajerin sunaye yaya, mama, baba sun fito har guda uku saboda nan ne zai fara inda zai kare na akan baba. So yanzu na danna kan wannan run din idan code ina daidai ke zai fito mana da sakamako. Kun ga su ne ya fito mana yaya, mama, baba for loop kenan. Wannan shine ake using list ko variable a wajen nan. Mun ga kuma ake using range a ciki. So idan kuna da wata tambaya ku biyo mu. Mun gode.